wasu sukan cewa ko kana hulɗa ne da aljanu ko kuma iskokai da haka, shi yasa ma lokaci akan ganka a daji kai kadai. To amma akwai amsan da na ji ka ba Halilu dangane da wannan batu da mutane suke. To aljanu suna magana da mutane, ba su magana da mutane wasan. To sai a ce ina hulɗa da su tunda ba ga wani na yi ba, a ce yana hulɗa da aljanu fiye da wani koko kamar wani koko kasa da wani, wannan daban. A'a, ni na tsare ne, ni shata ne mai waka, ita na tsare aiki na ce nan ba ni da wani abin da zan yi illa ita, abin da duk zan yi ke dora zan yi akan ta dan da ita aka sani. To shi sanya ni in ina yi da gaske nake yi, in na zanna ina iya gaskiya ta kenan, kada ka zo man da wasa, kada ka tone ni wata magana ba'a, kada ka yi mani wani zance. Shi yasa nake tsarewa. In kana da na komin girman yaro na komin kankanta kana zan sai ga na tashi na bugai akan in an tashi daga wannan, kuma in yana cin kashi ba abin kwana, ni aiki na ya gama mana nau. Saboda haka kake ganin mutanen suke ganin kamar ina da nauyi, ba nauyi bane ba, ni aiki na ne na tsare kada wani ya bata min, kuma ba ni son sauraron maganar wani mutum don kada abin da nake son in faɗi ya bace mini. Sai sanya wata sa'a idan abin ya dame ni ko ana wani kita ko abin haka, kada in rika ji don ina jin banna a ciki in wasu suna yi, to sai in bar wurin sai in tafi a ta daji in ɗauki bindiga ake dawa a da banza haka ne in ta yi a wata kina a nema na a rasa. Na ga makaɗan sun yawa haka, saboda wasu in sun zo sai hadauci ko wani magana da yana da daɗi, to ni raina baya sosai ta taɓa ci, saboda haka sai kasu in basu in tafi a tsawon da ya gama ita nema na ja ta bai zo ba ya ce in na gara ma in zo in magana ba ina jin su in tafi a ta da za su kan zama bari ko su matsa mani in yi. Dangane da namun daji kun fada ake hulɗa da su. Kiwo nake ko duk abin da baka bugun shi baka sani shi ba sai dan na wurin ka ba. Ina zama wuri na don giwa zaki, ina da su a yamai zakuna, ina da giwa a yana mun kare su wasu su kan zo ba nawa ne nawa ne kamar mutane ne ai baka bugun su baka sani su sun san kuma in ko kolo su aka suka zo wurin ka za ka hana a taɓa su, to ba shi ke nan ba sai su zama nan ne suna arewa suna kuma daji ga daidai da ba da su.